maka ba. Na'am. Kawai sai ya fito. Ya ji ni tsoron ka ne. Zan ji tsoron ka ne. To ai na ba wata ma magana ta wannan. Kai ka kawo mana shayin man tun ɗazu mun ce kawo mana. Empty bottle. A kawo min da biredi. A kawo min da biredi. Biredi. A kawo min da biredi. Wannan yake ce baya jin magana. Ka maka. To ni Allah na tuba sai ka. Sai ban tsoron ka. Allah ba tsoron mutum kai. To kuma abin da Hello? Kai, gaskiya wannan abu ya samu don san kuwa ya da cin zo don wasan na ce ba. Wallahi ba samu zuwa kai sun da samu gaba kira da hawa. Yanzu sun da mala. Da bidiyo ba kira ne. Zo gyara yau. Da. Gaskiya ba samu da zuwa ba. Ima zan kwanta zan yi hakura. Ba da lokaci. Ba zan zo yanzu zan zo fara su. Kai ban canji na da gida. Yanzu ko su yana ba su ba canji ba. An ba naira 10 sa shiga. Ko asiwan da shi ban. Wallahi sai wallahi. Abba, an yi gwagwaran nan baya shaye-shaye, ka ji wata karya da yanzu yake mana a nan wajen. Yalla maganar ma shaye-shaye ma ɗaya ma ke. Wannan ba kai baka san shi ba. Mugun makaryaci ne. Duk inda ya zauna sai ya nuna da shi makaryaci ne. Na abu ga jarida. Kawai shi gaba ɗaya ƙarya ta gama bin jinin jikin shi. Komai idan sai al'amarin sai ya yi ƙarya. Wai wa wani magana wannan gaya? Mana shi mana. Kai, karan ma ka ji wannan. A rake gaya ma kullum idan ya zo nan gurin ka ji maganganun da yake yi. Kai, ka ji wani maganar da ya shan kuwa? Kai ka ce gashi ga gwamna. Na rantsa ma da girman Allah wai ta yi min wai taro ya ce ya ga abba ke su. Wai taro ya ba shi campaign director. Kai, Amma na dan makaryaciya ne. amma duk inda dan makaryaci yake wanda ya kai. Ai faɗa maka ne. Kai mai makaryaci yake ya kai maka daidai wajen. Gaskiya. Wannan da zai fita. Madan makaryaciya ne. To menene ma ba shan waye bai san halin shi ba duka wannan. Waye bai san halin shi ba. Ai kai da ka tambaye ni ma mamaki ma ka bani ma. Mamaki ma ka bani ma inda ka tambaye ni. Wannan tab ya ma to inda ka tambaye ni ma sai ka bani mamaki. Waye bai san halin shi ba wannan. Waye bai san halin shi ba. Wannan har ma abun mamaki. Ai nake gaya maka. Ai shi wannan ka gan shi ba abin da baya sha. Shi ne shan madara, shi ne shan vanilla, shi ne shan kaduna, shi ne shan abarba, shi ne shan shayi.